Gaskiya baki mun kyau bai kwata-kwata. You are not looking good today. Ka bari kawai. Mutumin ne yau da safen nan muna ta rigima wallahi duk bankin saba na fito. Ko? Yeah, I understand. Amma kin san bana son miki haka. Fine. You know your wish is my command. If you insist, I'll quickly go back home, change, say not off. I insist. All right. Hello? Yes, I'm listening. No, just exactly. Okay. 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 No, I just want you to just tell me the exact. Are you in the office now? Oh, you are not. Okay, where are you? Just give me the address. It's urgent. I need to see you now. Okay, please describe the place for me. I'll be on my way. I'll be with you right there. Yeah. Thank you. Good afternoon, sir. Afternoon, how are you? Fine, sir. You say you wanted to see me. Yes, sir. What is the problem? Sir, I have a problem with mathematics. Each time you taught us in class, I do understand perfectly well. But when I go home and try to do it myself, what do I do, sir? I think I quite understand your problem. And it's a very easy thing to solve. When you close from school, who takes you home? I use keke. I go by myself. Okay. Okay. You know, after school, just right at my house in Sapquarters. I'll teach you in 30 minutes. All right, sir. Thank you, sir. You're welcome. I'll be waiting. Mama, an inganta sirrin ɗanɗanon girkinki. Sunansa Dalli Dawa. Dalli Dawa? Dalli Dawa. Ga sabon garin armashin girki na Dalli Dawa. An sarrafa shi ne daga kalwa. Ƙamshinsa kamar na daddawa. Ƙamshin kuma yana tada kwaɗayi. Ɗanɗanon kamar Maryam. A'a haba mama, kada ki shanye miyar mana. Dalli Dawa hakika shine zabi na gari domin ɗanɗanon nan na girkin gargajiya. Ajinomoto. Very funny. Hi. When I went to the grandma, she was just saying, yeah, she leave it till next time. All the time. Just manage now. I don't know. I'm so... What happened? What happened? Oh, my God. You know? Yeah, I killed. So then son, he's too cute. Yeah, he's cute. I need to tell him. How do I do that? Je ki mai magana ne. Ya zan yi kisa ina jin kunya. Sharif, ina son ka. Wata rana sai ka zama ango na Sharif.
Gani ba. Ke da ba? Me faru? Ba Yasmin bace kawai saboda na ji ina sa turaren wuta shine ta gaura min mari. Ta mare ki? Wai ba ta son wari. Mu je yau sai mun ci gabanta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani shi mutum. Abin da ya kamata sai ka rage shiga intake ɗinka saboda insha Allah komai zai daidai. To, aha, har na tuna da ban ga ka ɗaurin auren wali ba. Ha, ɗaurin auren wali? Wani wali? Wali mana, wali abokinmu. Yaushe aka ɗaura min aure? Ni kaina ba gaya min yayi ba. Bayan mun idar da sallah azhar sai aka ce a tsaya za a ɗaura aure. Sai da aka zo ɗaurin auren sannan na gane ashe wai wali za a ɗaura wa aure. Ran yaushe kenan? Ranar Litinin aka ɗaura. Monday? To ai ni kaina mamakin da nake dama ana ɗaura aure ranar Litinin ne. Sai a kan shi. To me yake ɓoye-ɓoye? Me ne kin gaya mutane? To, kun da fi kusa. Gaskiya. Sai i gaya mutane? Ni dai barin kama ruwa. Ni ma da man tafiya ne ba wani tsaya zama da ba. Ni ka dan dakata na kama ruwan in so sai ta kama ko. Yawwa. Why is he hiding it for people? Sai je ki same shi. Ku ce ki mai magana. Ce ki mai magana. Hi. Hi. Ni kuma sunana kai. La'ila. To. La'ila. Au, wanke-wanken kenan? Tabbas. Lallai. A'a. Haba, wallahi ka bani mamaki. Haba. You got married without telling me? Wai kawai irin mutum ne dan Allah dan Allah. And I complained about it. Sai ce mu wai shi ba yi da shi? Idan ya gayyaci mutane gani za su yi kaman ya ɗora musu nauyi waye dai haka aka yi bikin salin. I'm so sorry. Wallahi abin ne ya zuwa haka. Amma don't worry, when she puts to bed, I'm going to invite you. Shi ma dan Allah kakka gaya mu. Shi ma duk bashi a tafi. Shi ma ya salin alin haka. Hello? Hello Sharif. Kana ina? Dan Allah kai sauri ka zo asibiti na ji ciwo a hannu. Na kama kul tana wani irin turare ne tana kiran sunanka a cikin gida. Sai ne mata magana. Shine sai ta tafi ta je ta kira Shila da su goggo suka zo suka min taron dangi. Yanzu gashi na ji ciwo a hannu. Ina asibiti. Dan Allah kai sauri ka zo. Okay, ga nan. Sorry, I need to go. Ya They did this to you? My love, I'm so sorry. You'll pay for it. Ina ga kawai abin da ya fi ka raba musu gida. Zaman su ba zai taɓa yiwuwa a guri ɗaya ba gaskiya. Wato, kafin baba ya rasu akwai alkawarin da ya ɗaya daga cikin wasiyar da ya bari shine lalle ko menene mu zauna a wannan gida. Kuma ko da ma mun karu because nan shine gidanmu na gado. Ya ce lalle mu zauna gida. To, Allah ya daidaita tsakaninsu. Amin. Waye ko ya attended ɗinku saboda na san na bar doctor a gida. Wallahi wata nurse ce baiwar Allah ta karɓe mu hannu bibbi wallahi baiwar Allah ta kyauta. Allah sarki. Kai, Allah ya saka mata da alheri.
Mide, what are you waiting for? I'm not trying waiting for my driver. Okay. So do you know the specific time that is coming to? No, you should be here by now. I don't know what's keeping me. Okay, now we are taking our place. Okay, wow. Bye bye. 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 Till we see tomorrow. Alright, take care. Oops! Lokaci ya da zan je ɗauki sauda a makaranta, I totally forgot. Hey. To ni kuma ban gaji da ganin ki ba, saboda haka ki zauna. Oga ka san na aje ta a makaranta da safe, ya kamata in je ɗauki ta. Na ce ban gaji da ganin ki ba. I'm not tired of seeing you. Okay? To yanzu ya kake so? Ina mijin naki yake? Yana gida yana aikin banza ba abin da yake yi. Ki mai magana wani zai dauko ta. Hakan yi, that's a very good idea ina so. That's a very good idea. Hello? Where are you? I'm at home. Home? Are you not supposed to be on your way to pick Sauda up from school? But you know I don't have a car. You dropped her in the morning, so you should pick her up. Moreover, your office is close to the school. So because you kai ta da safe, it's enough reason for you to not pick her up. Bala, you're becoming more and more useless to this family. So you can't take Napep to go and pick her up. Did you just call me useless? Of course you're useless. See, I don't have time for all this. Idan ba za ka je ka dauke ta a makaranta ba, ni ma ba zan je ba, a bar ta a makaranta. A bar ta din. I'm going nowhere. Ai ni ba yaron ki bane. Ya baki zo ba yanzu. Kowa tafiya wace yanzu kusan awa biyu kenan yanzu. Kowa tafiya barki. Ina jiran mama na ne ta zo ta dauke ni. Gashi ni ma na gaje yunwa nake ji. Sai ki jira a cikin aza ki zauna ki jira har ta karasu. A'a, ba komai zan tsaya nan. A'a, gaskiya nan doka ne. Ki ka ciki ki jira ko kuma ki fita waje saboda gaskiya nan doka ne. Lidina, na ga tunda muka yi wannan magana yanayin ka duk ya canza. Ko dai akwai abin da kake boye min ne? Ni zan boye miki. Ba wani abu da nake boye miki. Kawai dai kamar yadda na gaya miki yana da kyau kidan salwa. Sani na wani. Na gajiya. Sallar. Na fatan ta gaya maka yadda muka yi da ita ko? Ta faɗa mu. To shikenan muna sauraron ka. To shikenan ba. Ke kuma idan kin gama sai ki zo ki sa mai dafa abincin nan ta dafa min kuskus. To baba. To. Ina sauraron ki. Ba wani problem. Ka tabbata? Na tabbata mu. To shikenan. Wai me yasa ne idan muna magana da ke sai in ga idanunki kamar kina zaki kwalla? Kawai tsantsar sanka ne a tattare da zuciyata, don da shi kaɗai nake rayuwa. Yanzu abin da ya kamata kawai ki shiga gida tun da kin ga baba ya dawo ki zo a bai da hankali wajen abincinsa ko kada ya ce na riƙe. To, ba matsala ta Allah ke. Sai mu yi.
bata dawo gidan nan ba. Are you even listening to me? I'm talking to you. Sauda is not back. So what do we do now? You were supposed to pick her up. Kai ya kamata ka je ka dauke ta a makaranta. I was at work working for us. Us. What are you even doing here, Bala? Like, why are you still sitting down here? Our daughter is missing and you're sitting down comfortably. Seriously? Let me go. Really? You got married after professing to me that you loved me? So you decided to toy with my emotions? I did not toy with your emotions. When I said I love you, I wasn't lying. But you told me you were not interested. What would you have wanted me to do? To keep following me. I was just testing you. When you love something, you beg for it endlessly until you get it. I'm really disappointed in you. Hello, Umma. Ina walin yake? Yana kofar gida, ya bako ne, ya bar wayan cikin gida ne. To kai masa wayar. To. A gidan danja, shela ta dame mu, shela ta fitine mu. Ba shi mama tana son magana da kai sojan. Oh, okay. Hello, Hajiya. Hello, Wali. Ina ka aje maganin malam? Baba. Na riga na sa mai magungunansa duka a cikin jaka. Suna ciki eh. A gidan danja. To. Shela ta dame mu. Shela ta fitine mu. Tana ina washi? Ina Sauda? Bala, yana sun inda baka cewa komai tana ina? Wallahi ba inda ban duba ba, amma ban same ta ba. Sannan kuma makarantar kowa ya tafi, kowa ya watsi. What are you even saying? She's not home, obviously. She's not in school. Where is she? Bala? She's lost. Yake mun shiru. Haba da Allah. Haba. Matata ku sata a gaba ku take ta. Ai ko ba komai kwa duba mutunci na. Matata ce na aure ta ne saboda ina santa. Dole ne in kare ta. Dole ne ku bata mutuncin ta ku girmama ta a gidan nan. Amma ku sata a gaba kuna duka. Billahi lazi in haka ta sake faruwa sai kun tattare na kun bar gidan nan. Saboda me? In ban da darajar da kuka ci na mahaifina da ya rike kuka zauna shekara da shekaru kuka aiki tare da shi billahi lazi da ko saurara muku ba zan ba shi yasa nace ke zauna ki ci gaba da cin arziki a gidan nan wannan shine na karshe kada a sake maimaita billahi lazi kada a sake maimaita Wace ce wancan? Oh, that's Sheila, Sharif's younger sister.
Sharif abokina. To me take yi a gidanka da daddare? Kuma ya naga tana mun irin wani kallo haka? Kai ba ma wannan ba. Da zaka fita ce mun fa kai bako namiji. You said he, not she. Oh, did I say he? I think there's a mixed up somewhere. Did I actually? Did I? Okay. What did I say? Kamar na bar handbag ina karamin na a mota ko? Okay, to bari in je in dauko miki. Haba an Aisha bari in je in dauko. A ke da baki da lafiya i zaman ki bari in je kawai in dauko miki. To nagode an Aisha. Nagode. Sheila, what is it again now? What is it again? I don't have anyone who genuinely loves me. This house is becoming a nightmare for me. But this is your house now. Everybody must love you. I love you too. Kana so ka daina ganin kuka na. Ka kara aure. Kara aure. Bring someone who will love and care for me. I've suffered enough in the hand of yes me. But no, I can't just get married. I can't get married. No. But remember, Dad says whatever you're doing, you need to seek for my advice. Do whatever I tell you to do. Now, because Dad is not alive, you don't want to listen to me. Okay. But I can just get okay. No problem. I'll get married. Okay, now what do you want me to do? I'll introduce you to Ziza. Ziza, is that a chemist? She's my friend. Oh, a lady? Yes. Okay. No problem. I love you. Mu daina lalata kayan aiki na wuta na Kedko. Mu daina illegal connection da meter bypass. Almundahana ne, sata ne, kuma haramun ne. Mu kasance masu biyan kudin wuta akai-akai. Sau tari mukan ce kayan gwamnati ne, ba damuwa, kowa zai iya sata. To ko da kayan gwamnatin ne, haramun ne idan ka sata. Mu zamanto masu goyon bayan Kedko wajen fallasa duk wani mai laifi ko kuma mai yin bypass. Sannan kuma duk mutumin da ya fallasa mai laifi za a ba shi kashi 5 daga duk abin da aka caji mai laifi. Kedko ne, ba NEPA ba ne, ba kuma PHCN ba ne. Ku sani, Kedko ne. Wannan sako ne daga kamfanin wutar lantarki ta Kedko. My mother-in-law loves her peak-filled milk because it's low in cholesterol. And I love my Peak full cream milk because it's rich and creamy. And that's why I buy both. So choose your Peak today. Peak. Reach for your Peak. Infinix. The future is now.
gidan danja, a gidan danja, a gidan danja,